ba sai ga ta nan yan simulmula ba an gudu da ko za ka yi waɗannan ni da kai mu rera kai za ka ja masa aiki Kiɗan Halima ne, Halima mata a dangare. Waza ya ja da ke Halima na kasa uzuri. Taken Halima ne mai birge bako da dangare. Tauraruwa a mata Halima mai tara ayari. Jita tana Halima take da tambari. Hali da arziki Halima su ne a zahiri. Mai kyau da kwalliya Halima kin taka mumbari. Kin zama shugaba Halima in kin ka zo gari. Mai kyau da tuzali Halima kaya iri-iri. Zauna Halima kwanta a lullube ki ya jinjiri. Kowa yana da dangi Halima koma wani gari. Ta kasa rauniya Halima an baki gimbiya. Wa za ta ja da ke Halima nima na ja da su. Wa za ya je Abuja na bashi sako ya je da shi. In dai ya sauka fada ta shugaba zai isar da shi.